ya ban tsawon kwana, ya tsere da ni shirin wuta mai kuna, don albarkacin masoyin raina. Na yi tawassuli da shi manzo na, Rasulullahi shugaban kyawawa nura. Kana taka Allahu yana tasa, abin duk da ya kaddara sai ya faru a rayuwa. Salamu alaikum masoya ga sakona, ni ne ATS Abubakar dangina. Wasu sun sanni waɗansu na yin jina, da labari na taho ku saurara ku jira. Kana taka Allahu yana tasa, abin duk da ya kaddara sai ya faru a rayuwa. Wata rana ina gida can zaune, bayan sallah ta huce na ce mai zanne, na ce da iyaye na yau ba zan koma ne, ta Lagos fage na kasuwanci na ne, suka yi min addu'a ta kau da bacin rana, da fatan Allah ya bada ikon yin nasara. Kana taka Allahu yana tasa, abin duk da ya kaddara sai ya faru a rayuwa. Hau mota sai Kaduna domin na biya, wajen yan uwa da abokan arziki na tsaya. Na kwana biyu a Kaduna sai na dau hanya zuwa garage wanda dan nufin je na saya. Tiket ɗin mota suka faɗa min na biya, zuwa Lagos can iko mai fadda tunanin gara. Kana taka Allahu yana tasa, abin duk da ya kaddara sai ya faru a rayuwa. Hau mota ta muke da su mun ƙosa, ya zo mu tafi inda za mu je kwai nisa. Direba ya zo nan da nan ya ɗan caccaza, ya ɗau hanya tafiyar muna yin nisa. Bayan mun bar jere mun shigo daji sai taya ta fashe mana a nan Allah ya tsare. Kana taka Allahu yana tasa, abin duk da ya kaddara sai ya faru a rayuwa. Misalin gowan dare muna nan daji, an ɗauko safaya